Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdulrashid Yusuf Wali wanda kuka fi sani da AB. Ni ne daraktan fim ɗin kuɗin tsintuwa. Dala masoyanmu ku yi haƙuri ganin wannan satin da muku postin ɗin aikinmu ba. An ɗan samu wata matsala ne kuma ba matsala ba ne. Akwai abokinmu ɗaya daga cikin aikinmu wanda yana yin biki. Sakamakon bikin nan ne yasa ban yi muku postin ɗin aikinmu ba. Amma don Allah ku yi haƙuri, muna mai ba ku haƙuri sakamakon mun riga mun san cewa kuna bibiyan mu ne ba don komai ba saboda abin da muke yi yana nishaɗantar da ku. Muna godiya fa, muna fa godiya. Kun san me yasa nake gode muku? Saboda a yanzu haka shi duk inda masoyi yake abin ka bi shi ne, kuma abin ka runguma ne, sannan kuma abin ka rike ne. Ba don komai ba saboda sai da masoyi ne za ka zama wani. Shi maƙinka ko da shi so yake ga kayi ƙasa. To mu muna alfahari da ku ba don komai ba saboda ku ɗin ku ne mu, dan da ba ku da tuna ba mu. Alhamdulillah muna godiya sannan muna mai baku haƙuri akan abin da ya faru na rashin saka muku fim ɗin kuɗin tsintuwa na wannan satin. Amma insha Allah za mu yi ƙoƙari sati na gaba mu saka muku duka guda biyun ta yadda zai nishaɗantar da ku kuma ku ga abin da ba a yi ba. Ku so ku ga ci gaban shi ba don komai ba saboda abin da aka shirya muku. Na gode.